Thanks for watching. Please subscribe, like and comment and share El Muhammad TV. Z-Guy on the mix. Ana ta zaɓi da jinin nan bayi, manyan mai da kashiro sun yi. Me kuke so kuma yi da ƙasar mutu, Allahu ne ga hatan nan bayi. Ana ta zub da jinin bayi, manyan mai da kashiro sun yi. Me kuke so kuma yi da ƙasar mutu, Allahu ne ga hatan bayi. Da fari na saha rabbi ilahuna wanda shi ya hiyo sanyi, sannan na sanyo da nabiyuna zan yi batu ne me nauyi. Ana kashe bayin ninka a ko'ina, shugaban ni shiru sun yi. Ya kamata mu tashi da addu'a dan ilahu ya yo sauyi. Ni na sani a halittin duniya Allahu shi ɗaya ne ya yi. In an taɓo nasu sai mahangana, ana taɓa mu shiru sun yi. Me ɗauke rai shi ne ɗaya mai sama, shi ya kage ruwan sanyi. In ka kashe ni kai da mai sama, kai kake da tilin nauyi. Kowa yana tsoron yayi mahangana, amma ta tsoron rahambani. Kowa aje komai ko kama kale ko na Allahu shi ɗaya ne sani. Domin shi ya yi nan da ko'ina, shi ya kage idan nan ganni. Shi ne abin tsoro kale kuna, domin shi ya yi bahaye. Laifin da muke doron duniya, ya yi yawa kuma ya yi nauyi. Saboda mu Allah Umar da hane shi ya sa afuwa a kai. Muna aje addini a ko'ina, duka mun komo yayi. Maza mu koma ga Allah tintini, a yanzu lokaci yayi. Duk wanda ka haga ya bar duniya, lokacin sa ne yayi. Mi gyara halin mu koyi da manzan mu, shi ya kamata mu zo mu yi. Wa'yansu da haka mu ana ta harbe mu saboda ne ba yayi. Komai yawanci a duniya za ka bar ta lahira ka sha nauyi. Mu ɗauki adalci mu aje jahilci, mu daina aiki da ra'ayi. Me yin wulaƙanci hali na kafirci, shawara maza ya bari. Me nuna tozarci gami da kaskanci, dukan ma Allah ne ya yi. Sai mun fara gyara halin mu, sannan ilahu ya mana sauyi. Ana ta zub da jinin bayi, manyan mai da kashiro sun yi. Me kuke so kuma yi da ƙasar mutu, Allahu ne ga hatan bayi. Mai daina zalunci mana. In gwamnati su abu ba mai hana ta, a dube mu dan a ƙasar mu mun ji gata. An kashe yan uwa wayansu sun ji gata, wayansu yan waha wasu bindiga ta fita. Ko zan mutu gaskiya ta zana fita, na san sanadin haka wasu za su yi mun mugunta. In gwamnati ta so mugu dole ne
na fyaɗe ga kananan yara da mugunta. Maza na neman maza zinibi da ke ta, mata na neman mata dole mu wahalta. Shan kwaya na cire imani a zikata, na haddace ne bacin na karanta. Ina mata samun haɗa kai mu da na ta, in ba a san mu ne a kasar mu sai a fita. An bar sira hadisi na ta yin mugunta, gwamnati aikin ki ne kuma mu ma 'ya'yan ki ne, to gyara a hannun ki ne, batu na yawa bayyane. In ka kashe ni Allah ya yi ni, in ka kama ni aslihe banne, in ka soji ni ko kwa ka bar ni, na yau bayani kan masu bani har zum da jinni har cutar launi, kishi ya sani na yau bayani ni ban da ni